Ɗorayi Voice of Wisdom, The Power of Trying, ƙarfin gwaji. Wannan shine Ɗorayi Voice of Wisdom, yana yaɗa hikima ta hanyar murya. Akwai wani saurayi mai suna Sadiq wanda kullum yake mafarkin yin abin da zai canza rayuwarsa. Amma duk lokacin da yi ƙoƙari, mutane sukan yi dariya suna cewa, "Kai, me za ka iya yi?" Kuma saboda yawan jin haka ya fara gazgata cewa ba zai iya yi ba. Rana guda yana tafiya a cikin ƙauye sai ya ga wani dattijo yana sare itace a ƙarƙashin bishiya. Dattijon ya dube shi, ya yi murmushi, sannan ya ce, "Ka san abin da yake sa mafarki ya zama gaskiya?" Sadiq ya girgiza kai. Dattijon ya ce, "Ƙoƙari da jajircewa, domin komai yana yiwuwa idan ka dage." Wannan kalma ta tsaya masa a rai. Tun daga wannan rana sai ya fara aiki kaɗan ba tare da ya daina ba. Ya faɗi sau da dama, ma bai taɓa daina gwadawa ba. Shekaru da yawa bayan haka, waɗanda suka taɓa yi masa dariya su ne suka fara yaba masa, domin Sadiq ya cimma abin da kowa ya ɗauka ba zai yiwu ba. A wannan lokaci ne ya gane gaskiyar wannan darasi: komai yana yiwuwa idan ka dage. Kuma baka san abin da za ka iya ba sai ka gwada. Wannan shine Ɗorayi Voice of Wisdom, yana yaɗa hikima ta hanyar murya.